Nijar mai kirki. Dan zakin mu ya girma Nijar ka zan mai alfarma. Dan zaki Muhammad Yusuf Nijar ke yawa hidima. Ga Abba Muhammad Yusuf sannu minista mai girma. To zancen akwai saura ku biyo ne muke cikin fira. Dan zakin mu ya girma. Mai murya ka kan kara zakara in kaji yayi cara. Nijar ka zan mai alfarma. Ga mai san ayo gyara sunan Abba za na kira. Nijar ce yawa hidima. Shi dai Abba Muhammad Yusuf Nijar ya wuce tsara. Dan zakin mu ya girma Nijar ka zan mai alfarma. Dan zaki Muhammad Yusuf Nijar ke yawa hidima. Ga Abba Muhammad Yusuf sannu minista mai girma. Mashi ka zarce allura ga mai ilimi mai lura. Dan zakin mu ya girma. Domin Abba ya yi kira ga sako na shi zan tura. Nijar ka zan mai alfarma. Ya ce talakawa na raina ga mai ilimi ka kaura. Nijar ce yawa hidima. San tsatson gida na mutunci wanda an kace madara. Dan zakin mu ya girma Nijar ka zan mai alfarma. Dan zaki Muhammad Yusuf Nijar ke yawa hidima. Ga Abba Muhammad Yusuf sannu minista mai girma. Ga Abba Muhammad Yusuf mun gaishe ka dan zaki. Mun gaishe ka dan zaki. Dan zaki Muhammad Yusuf mun gaishe ka ja yaki.